ga mayaudariya, mayaudariya, ga mayaudariya, mayaudariya. Wata yarinya nake bida wai ba ta sona, ta cuce ni, ta gudu ta bar ni. Babu abin ni da zana ce sai Allah ya sa kan mayaudariya. Wata yarinya nake bida wai ba ta sona, ta cuce ni, ta gudu ta bar ni. Babu abin ni da zana ce sai Allah ya sa kan mayaudariya. Mayaudariya, mayaudariya. Na yarda da ita so da kauna duka na bata. Komai ta bida gare ni ni sai na bata. Ta ce mota mota ta ma na bata. Wa gala batun kudi kullum sai na bata. Allah ka tambawa ita ni ne gatanta. Ka sako na gare ka malam in ka ganta. Sai ka kiraye ta, yara ku kira ta, manya ku kira ta. Dan ta cuce ni, ta karyan jari, ni Yusuf Zamani. Mayaudariya, mayaudariya, mayaudariya. Wayo ga mayaudariya, wayo Allah ga mayaudariya. Kun ganta ku ce mayaudariya, ya sunanta mayaudariya, kalli kamanninta mayaudariya. Wayo Allah ga mayaudariya, ta sani cikin bakin halin wuya. Ta banni ina ta faman shan wuya. Shi bi komi ni ne yayanta, ni zan salbin din matsalarta. Mata dinki in yi wa ummanta, in kai sayo tare da kannanta. Ba na fe ba fa a motata. Wayo Allah na. Wata yarinya nake bida wai ba ta sona, ta cuce ni, ta gudu ta bar ni. Babu abin ni da zana ce sai Allah ya sa kan mayaudariya. Kin cuce mu kin bar mu muna ta bala'i. Iko ta ce mun ai na zama tsohon yayi. Kin ha'ince ni kin bar ni na juyayi. Sanadin soyayyar ke sa na zub da hawaye. Iko ke ce kika sa na zamo dan maye. Ba da ban ke ba da ban nisa da iyaye. Tasbirin zamani share ka daina hawaye. Ba komai Yusuf kadara ce Allah kiyaye. Wata yarinya nake bida wai ba ta sona, ta cuce ni, ta gudu ta bar ni. Babu abin ni da zana ce sai Allah ya sa kan mayaudariya. Mayaudariya, mayaudariya. Babu abin ni da zana ce sai Allah ya sa kan mayaudariya. On 22 April, inshallah.